Gatanan ku labarin Amira da kwai mai abin al'ajabi. A wata ƙasa mai nisa can bayan tsaunuka da hamada akwai ƙauye mai suna Cokali. Ƙauyen yana da fure masu haske da daddare da tsuntsaye masu rera waƙa. A cikin wannan ƙauye akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Amira, 'yar manomi miskini. Amira ta shahara ba don kyanta kawai ba, amma domin gaskiyarta. Bata taɓa faɗin ƙarya ba, ko da gaskiyar na iya cutar da ita. Wasu suna girmama hakan, wasu kuwa suna cewa wai bata da wayo. Ana nan wata rana Amira ta tafi tattara itatuwa a kusa da wani dutse mai ban mamaki. Amira ta ga wani kwai mai haske yana kwance a cikin ganye masu sheƙi. Tana taɓa shi sai wani murya ya ce, wanda ya riƙe ni da gaskiya zai sami albarka, wanda ya ɓoye ni da ƙarya kuma zai sha wahala. Ta yi mamaki. Haka Amira ta ɗauki ƙwan nan ta kai shi gida, ta ajiye shi cikin wani kwando. Da daddare ta yi mafarki da tsuntsun zinari mai ido kore wanda ya ce, Amira, ƙwan da kika samu kyauta ce, amma yana gwada zuciya. Kowace ƙarya da kika faɗa zai rage haskensa, kowace gaskiya da kika zauna da ita zai ƙara haske, ki kiyaye shi. Hakanan na tsawon kwanaki Amira bata taɓa faɗin ƙarya ba. Duk wanda ya tambaye ta dalilin farin cikinta sai ta ce, wani abu mai kyau yana girma a zuciyata. Kwai ya ci gaba da yin haske sosai. Ana nan a ƙarshe labari ya kai ga sarki mai son dukiya. Ya aika da zakaru suka tambayi Amira, kin samu wani kwai mai abin al'ajabi? Mahaifinta ya ce, ki ƙaryata, kada ki ce amma Amira ta ce, da gaskiya na samu kwai, amma ba nawa bane, na gaskiya ne. Sarki ya zo da kansa yana ɗaukan ƙwan daga hannunsa, sai kwan ya fashe ya zama baƙi, ya tarwatse ya zube a ƙasa. Nan da nan aka ji hadari ya haɗu. Tsuntsun zinari ya bayyana, girma kaman girgije, ido kaman hasken rana. Ya ce, gaskiya ce ke ɗaukar haske, tsiya da ƙarya suna lalata al'ajabi. Tsuntsun ya juya ga Amira, ya sa wani kwai mafi haske a hannunta, ya ce, gaskiyarki ta buɗe miki ƙofar ƙaddara. Nan da nan a cikin bainar jama'a, ƙaramar rumfar su Amira ta zama fada mai sheƙi. Gidansu ya cika da albarka. Jama'a daga sassa daban-daban na duniya suka rinka zuwa domin koyon gaskiya daga Amira. Ba don kyanta ba kawai, kurunkus kan ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: dukiya da ake samunta da gaskiya tana da ɗorewa. Ƙarya da kwaɗayi sukan lalata abin da Allah ya tanadar daga zuciyar da take da gaskiya. Kyakkyawar zuciya ita ce wadda ba ta tsoron faɗin gaskiya, ko da tana da wuya. Biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu gargaɗi, masu ban dariya. Don haka ku following, ku commenting, ku share, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.